alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokai barkamu da wannan lokaci. Shin ko ka san cewa zaka iya samun fiye da dala 10 a cikin wayarka ta hanyar yin game kawai? So idan baka san hanyar ba, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon domin in nuna ma hanyar da zaka iya samun fiye da dala 10 a cikin wayarka ta hanyar yin game kawai ba tare da ka biya ba, free zaka yi wannan game din. Abin da kake bukata kawai wannan application din ne. So domin ganin wannan application din, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙarawa. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da. So abin da zamu yi da farko shine na ajiye mana link din wannan application din a ƙasan description na wannan bidiyon. Da ka je zai kai ka zuwa Play Store domin ka yi downloading din wannan application din. So bayan ka je cikin Play Store ka yi downloading na application din, ya sauka successfully. Ita ce fuska ta farko da application din zai fara kama. Bayan ka shige shi sai ka ja kamar haka, gefe kenan. So sai ka zo har zuwa wannan wajen, daidai wajen nan arrow din nan, ka danna kamar haka, sai ka dan jira ya gama sacin. So kamar haka, idan akwai Gmail a wayanka, in ya fi ɗaya ko biyu za ka ga ya kama. In guda ɗaya ne Gmail naka, guda ɗayan zai kama. Amma ni da ke Gmail ɗina ya fi ƙwaya ɗaya, gashi nan ya kama jerin Gmail ɗin da nake da. So bari in danna wanda zan yi amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, bayan ka danna ya gama sacin. Wannan ita ce fuska ta farko da zai nuna ma na application din. Kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyo, na ce hanyar da zaka fara samun kuɗi ta hanyar yin playing game. Kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan application din mai suna M-Crypto application ne zai baka dama kai game a cikin sa, ko kuma ka sauke game a cikin sa. Za a baka wasu coins. Idan coins din sai kai wani adadi, za a baka kuɗi da su. Kuma abin sha'awa a cikin wannan application ne wanda za a biya ka nan take. Misali, abin da nake nufi, coins din da zaka nema ba wasu coins da yawa bane. Za a biya ka tun daga kan $0.05 zuwa $0.3 har zuwa $1 har zuwa $10. Abin da za a biya ka ba wai sai an ce sai ka jira kuɗin ka ya kai wani minimum of withdraw a ce kamar $5 ko $10 ba. Wannan da kan ƙananan kuɗi yake fara withdraw ba tare da wani ɓata lokaci ba. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, bara mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Kamar yadda na gaya mana, gashi nan wani abin da za ka yi na farko don fara samun kuɗi a cikin wani application din. Kamar yadda na gaya, gashi nan wajen nan da aka sa play now din nan, shi za ka zo ka danna kamar haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan abin da zai ce mana wajen ƙasan nan da aka sa continue nan, za mu zo mu danna. So daman ni application din already daman na bude shi, amma gashi nan accept, sai mu danna wajen accept. Gashi nan haka zai na nuna muku, saboda na dan goge ne, na dawo da shi refresh domin nuna mana step by step. Amma in ku duba za ku ga ina da coins dina. So wannan fuskar dai da farko, abin da amfanin sa shine kamar yadda kuke gani, kamar yadda na ce mana, coins zaka samu. Idan ka samu coins, wannan coins din sai wani adadi za su koma kuɗi, sai a biya ka da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan application din duk minti ɗaya za a baka coins 19. Gashi nan kuma total coins din da zaka samu a cikin wannan application din ne coins 1234. kamar yadda kuke gani nan wajen, daidai wajen da aka sa simo, shi zaka zo ka danna domin ganin ƙarin bayani. Kamar yadda na gaya muku, gashi nan wajen sun ce gashi nan play 1 minute. Wannan application din, wannan ba game bane, application ne wanda zaka sauke ko zaka shiga cikin sa ba tare da kayan register ko wani abu. Ko in ka sauke shi akan wayanka, ka danna wajen daidai wajen play now, wanda zai kai ka Play Store domin ka sauke. Kana sauke shi, idan ka hige kai minti 1 za a baka coins 19. In kai minti 1 hallo za a ƙara baka coins 20. In kai minti 2 za a baka coins 21. Haka zaka ta samun coins. Kuma application din suna da yawa, ba wannan bane shi kadai. Idan ku duba wajen kuma da aka sa my games, wannan na nuna muku cewa gashi nan ba za su gama budewa. Iya application din na sauke a cikin wannan, na fara samun coins ne a cikin su. Idan ku duba gashi nan, wannan Alibaba din na sauke, na samu coins 1177. Sannan idan ku duba nan za ku ga adadin coins din da zan samu a cikin wannan application din. Gashi nan coins 1723 shine zan samu a cikin wannan application din. Gashi nan duka na sassauke su. So kai ma kamar haka zaka yi. Wannan ita ce hanya ta farko. Brami back. So hanya ta biyu kuma da aka samu kuɗi a cikin wani application din shine kamar wajen da aka sa app tax nan. Gashi nan wajen mai dan bulubulu nan, shi zaka zo ka danna kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga wasu abubuwa kamar haka: Fiverr tax, Adget tax, ga Ayet tax. To kamar yadda kuke gani, misali bara mu danna Ayet tax din nan.
So wannan wajen zai baka dama ne zaka sauke wasu gemai za a baka wasu adadin time, kamar a ce ma nan da kwana 7 ka ƙara sanin ka kai level kaza zaka samu coins kaza, idan ka kai nan da kwana 30 kai game kaza za a baka coins kaza. Shine a nan wajen zaka sauke gemai ga hina duk wacce ta ma kuma zaka ga adadin coins din da za a baka. Kamar wannan coins din wannan gata nan idan ka duba gashi nan za a ba mu coins 2,576 za a bamu a cikinta idan muka yi. Kamar ba za ka danna kanta kamar haka, idan ka danna kanta kamar haka za ka ƙarin bayani kamar haka. Gashi nan abin da aka ce idan ka duba gashi nan idan muka je adadin coins da za mu samu kamar yadda na ga da farko 2,576. Gashi nan idan ka je level 25 za a baka coins 196 har izuwa level ɗin ƙarshe. Kuma gashi nan za ka karanta gashi nan kamar a ƙasan nan gashi nan, note only new users to are eligible for this reward. Your currency reward can be delayed up to 24 hours. Wannan iya 24 hours ne ake so ka kai waɗannan level ɗin. Ga level 250 ake so ka kai a wannan game ɗin. Nan da 24 hours za ka samu adadin coins 2,576. wasu kuma zaka kwana 30 ne ma za su baka. Kamar yadda kuke gani wajen da aka sa note din nan, anan zaka zo ka duba ƙasa zaka ga bayanan gemageman kowace. Wannan shine hanya ta biyu da zaka samu kuɗi a cikin wannan game application din ta hanyar yin game. Sannan kuma ba hanyar yin game ma kawai ba, bara mu yi ba ku gani nan wajen da aka sa survey offer din nan, gashi na ƙasan nan mai dan jajjajan nan. Shi survey offer din nan hanya ce shi kuma da zaka sauke zaka yi answering wasu question. Gashi nan vid survey, full fish survey and cfx survey. Waɗannan wasu survey ne wanda an aka ce survey a nan wajen ana nufin kamar wani question za a auna ma daga wani state kake zaka amsa, nawa kake samu a shekara, ku nawa ne yan gidanku, da sauran dai bayananka, date of birth, me idan ka amsa shi ma zaka samu wasu coins. Ko abinda zaka yi zaka zo ka danna start nan ne domin ka fara wannan answering question din. Sai wannan wajen na biyu gashi na start it din nan. Wannan wajen shine idan ka sauke application, duk application da ka sauke za a baka kyauta na sauke shi da kai na wasu coins. Gashi na wannan za ku ga na samu coins 80, wannan na samu coins 105, wannan na samu coins 135. ga sunan dai application din da sauke duk kowanne ana bani coins. Sai wannan wajen na uku wajen da aka sa invite, idan kai invite din mutum guda ɗaya za a baka coins 1,000. duk wani abokinka da kai invite za a baka coins 1,000. So wannan tana ɗaya daga cikin hanya wacce za ta fi kama coins da yawa a cikin wannan application din, wato inviting din friend naka. Da zarar ka inviting din friend ɗinka in 5 ne kaga kana da coins 5,000. Sannan idan ka duba gashi nan na ƙarshe wato withdraw redeem. Wannan shine hanyar da za ka yi withdraw na kuɗinka bayan ka gama aiki a cikin wannan application din, ko kuma in ce bayan ka gama samun coins. Idan ka duba ga ina coins 5,438 shine adadin coins din da nake da akan wannan application din. Gashi nan kuma zan iya cire kuɗi na ta USDT, Bitcoin, su Binance da sauransu. Gashi nan in ta USDT nake so in cire, kamar yadda kuke gani wannan application din ta yadda zaka ga cewa kudinka ya kai ka cire shi. Idan ku duba gashi nan za ku ga USDT $0.05. gashi nan wannan kawai coins 500 ne in na samu zan cire, kuma a take yanzu ina so in cire zan cire wannan kudin nan ba sai ya kai wani adadi na kamar coins ya kai adadi kamar na $1 ba, ko kuma $2 ko kuma $5 ko kuma wani abu. Ko daga 0.05 ma zan iya cire kuɗi na in na so. ga yana 0.3 gashi nan zuwa nan kuma kun ga mai bulubulin nan yana nuna min cewa har yanzu ban karaso daidai wajen da zan cire wannan kuɗin na ba. Ina da sauran coins din da zan cire da zan cike kafin nan. Idan ku duba gashi nan na $1 din nan nayi ma ya fi rabi, abin da ya rage min ya fi rabi. Kamar yadda kuke gani gashi nan na danna kan $1 din, gashi nan an ce min insufficient coins, you need another coins. gashi nan in ka duba ina da buƙatar coins 4,262 kafin na samu $1 a cikin wannan. gashi nan sannan shi kuma kamar wannan da muka gani muku magana na farko mai $0.3 kamar bari in danna ku gani. gashi nan dake shi na kai adadin coins din da ake so. gashi nan ko an ce min enter Binance email dina zan sa kawai a tura min wannan kuɗin. sannan gashi nan don ku duba nan USDT gashi nan shi ma $5, nan ma gashi nan $10. haka sauran ma suke in ka shiga kamar su Bitcoin su ma gashi nan
gashi nan sai Binance su ma gashi nan, duk wanda kake da a cikin nan kawai ana buƙatar Binance account ne. Kawai idan ka bude Binance zaka iya cire kuɗinka successfully ba tare da matsala ba. Wannan ita ce hanyar da zaka samu kuɗi a cikin wannan application din ta hanyar yin games nan kuma da amsa wasu question wanda zaka amsa, za ana tambayar ka question kamar yadda na ce mana survey din nan na farko, a biya ka da coins, kuma coins din su zama kuɗi, a zo a biya ka ta hanya mai sauki. A rana ɗaya ma in ka duba zaka iya samun $1, zaka iya samun $5 har zuwa $10, amma abin ya danganta da yadda ka bashi lokacin suka. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial din ne. Kada ka manta, idan wannan bidiyo an birge ka danna alamar liking, idan kana da wata tambaya wani abu da baka gane ba kai dropping nashi a comment section domin na gani na duba, sannan kai sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.